me kuke nan kuma haba baba yanzu dan Allah abinda kake ya dace a gurin nan ka dubi shigarka dan Allah dan annabi dan Allah ka dubi kayan da ka sa haka zaka fita unguwar jama'a duk suna kallon ka abokanan mu a wulakance dan Allah ka shiga ciki ka canzo kaya dan zan fita haka wa zan yi kulliya irin kulliyar da nayi da ni fa duk irin gayin da kuka yi billahi alazim ba za ku irin hawa ba wanda abinda zan ci ma sai na je America na ga wanda aka yi taho da shi shitta jirgin sama ne ke dauka kaman ma biscuit da alewa kike nake tafiya America din nan kasar be mun ba ba wannan gashin ka ne ba haka to mu namu mu girgiza inna girgiza kaina har wani ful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 
haka wa zan yi kulliya irin kulliyar da nayi da da haka duk wanda ya mun dariya a yanayin shigar da nake Allah ya isa bun yafe mu.